kuma sarrafi na zuciya mai sama za a fama mai gusar da hankali al'ajabin sana da girma mai kama zuciya mai jiga ta ruhi ya sa asoma mai ladab da sarki da gwamnati ke su fara kirma so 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 ba ya canja suna ya samu rinjaye a komai yana da iko sai in akwai so kana kauna ta samu karko tushen ta ne dan so shi ya gina ta farko fama muke da shi dan so shi ke hana mu bacci komai ya tattara wani sa'i ya hana mu kunci shi ake ba akwai shi a cikin halittu ko wanne dan adam da shi ya taho jiki ne mai gyara zuciya ne ko ya bata tana fahimmatu sannan sinadari sarki ne shi ya hada komai kuka muke da shi dan dano na sanada dace zahirin mu sannan ba dili mai saka mu dace koton koli canza na kai shekara dan ya shige jiki ya rike ni ya kai shedik mamora kukan zuciya yaushe za ya kare ina da saura sai ran da so ya bar duniya sannan za mu tai da gyara hakuri muke da shi so ke sanya mu amaraici ya wahali da mu yaushe ne za mu bar ta kai ci so dai na yana da zurfi in an kika nan za a soka can duniya da fadi ka bar ta da hankali duk da na san yana da zafi ka so wanda baya san ka manta je kirkiro nishadi tafiya muke ashi yaushe za mu samu yan